wani ya aure wata yarinya ba samu tarbiya ba, kawai sai ta ce wai ni kan wai ni baiwa ce. Irin yan yaran nan ne yan karshen zamani, sabuwar amarya je auro wata yarinya, wani ya zo yana neman ta, ni an mun miji. Ya ce ke ki tsaya ki natsu, alheri ya zo miki kina wuka. Yau din nan da asuba a garin nan ina kwanta a hotel, wata yarinya ta kira ni ta ce wallahi yau duka watan mu biyar malam. Dan yanzu yan matan yanzu wanda ya fika maiko, ya fika iya gayu, ya fika haske, ya fika ƙarya, shine zai kada kai. Wata mata mun yi lecture mun gama, ta zo ta same ta ce malam yau tsakanina da mai gidana shekara 4 shir. Wani bawan Allah ya burge ni, iyalinsa ta haihu, yana zuwa sai ya ga himilin kaya. Ba yanda za a yi saurayi ya je gidan yarinya budurwa ba kawo mai dan abin tabawa ba, haka ne? Amma matsiyaci kullum zai tafi bai ba da kokobo ba. Daidai ne wannan? Ai ba daidai bane. An ba da labarin wani malami, babban malami, ana ce da shi wai Shehu Jaha. Qissatu Juha ake cewa. Shehu Jaha in yazo malami ne, dalibai 1000 a gabansa. Ga rawani, ga alkyabba, ga kaza ga kaza. Akwai wanda ya buga ya sawaya, tana cikin keke napep. Ya ce Talata kina ina? Ta ce ai ga muna a Egypt. Akwai wani dan siyasa a Najeriya, na san shi, shugaba ya san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa annabin da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mace ce ba yahudiya ta sanya guba a cikin nama don ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sammu ta shahadantar da shi. Ba yahudiya ta sanya guba a abinci don ta shahadantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da mafi yawan almajiran ilimi ba su tambaya, wayya aka kare da ita bayan ta faɗi, ta yi itirafi cewa ga abin da ya sa ta yi. Ta yi ne don ta san in manzan ne ta san Allah zai kare shi, in kuma ba manzan bane shi kenan a huta daga shi. Nan malaman tarihi yawanci suke tsaya, sai mene ka sanya kowane makhluki a wajen wannan wajen, kai tunanin in shi ne wani mataki zai ɗauka. Kuma ka tuna fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nama, bayan ya ci, ya ce ya ji naman na faɗa masa akwai guba a cikinsa. Amma me ya faru da ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a kyale ta, kada a yi mata komai kuma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zainab al-Yahudiyya ko ta Khaibar, ka tuna Ghauraf ibn Harith da takobi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga, amma ƙarshen dai labarin hadisin dai sai gashi a zaune a gefe ga takobi a can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana bada labarin ga abin da ya kawo shi, me aka yi masa, babu. To ire-iren waɗannan a tarihin musulunci ba za su kidayu ba, wanda kowane irin aza sun yi ilhaƙin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rahamarsa ta ƙi sai ta tausaya musu, sai ta jikansu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. manzo Allah ta kaya irin tawadu'u sa za a yi tafiya, idan abun hawa yayi kaɗan, ba ya kamata a ce shi annabi yana kan guda ɗaya bane ana tafiya da shi, sauran kuma su dinga canje-canje. Amma manzo Allah sai ya tsayar, ya ce yanzu abin da za mu kowane mutum 3 su hau kan raƙumi ɗaya. Ya ce da ni da Abu Lubaba da Sayyidina Ali za mu hau kan raƙumi ɗaya. Manzo Allah sai ya ɗauki raƙumin ya hau, Sayyidina Ali yana jan igiyar raƙumin suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can da aka annabi ya lura sun gaji sai ya ce barin sauka, Sayyidina Ali ya hau. Sayyidina Ali da Abu Lubaba suka ce ya Rasulullahi ai mu za mu iya da muna da ƙarfi kawo. Annabi ya ce ba ku fi ni ƙarfin tafiya ba, ku matsa. Annabi ya sauko kaman annabi fa, ana maka maganan
da mala'iku da tsuntsaye da aljanu da dabbobi da ruwa da iska da sama da ƙasa, duk abin da ba Allah ba yana ƙarƙashin takalminsa, da annabawa kamar manzo Allah. Annabi ya sauka daga kan raƙumi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe linzamin raƙumin, ya ce sayyidina Ali ya hau, yana jan raƙumi, sayyidina Ali yana kan raƙumi. Ku duba tawadu'in na annabi. Sayyidina Ali ya ce bayan an tafi ya ɗana, ya ce sauko, Abu Lubaba hau, Abu Lubaba ya hau, manzo Allah yana jan linzamin raƙumin. Bayan an gama sai aka yi kamfin, sai aka je wani guri aka tsaya. Bayan an tsaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu su waye za su soke mana raƙumai, saboda muna buƙatan abin da zamu ci da ruwa da zamu sha, ruwan da raƙumi yake tarawa a cikinsa. Wani sahabi ya ce ni zan soke, wani ya ce ni zan feɗe, wani ya ce ni zan dafa. Annabi sai ya yi wufi ya ce ni kuma ni zan je in yi dakon itacen da za a zo a dafa wannan raƙumi. Manzo Allah ya shi duk ya shige yadda mutane suke tunaninsa. Ka gane taka tsantsan din da nake nufi? To ana yi a hankali ne. In an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana komawa cikin hankali, a koma cikin hayyaci, a yi taka tsantsan, kar a ji garin kokarin wai kai ka faɗi abin da yake gaskiya, ka je kai irin na wancan inna hadihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Shi me ya gani? Abin da ya gani a zahiri, in ni ne ko kai muka yi raban haka za a gaya mana. Mutane ne sun so, su suka yi yaƙi, su suka yi komai, su suka yi ƙoƙari, sai aka zo ana rabo kuma sai aka rika ɗaukan mai yawa ana ba wanda jiya ya musulunta, ana ɗaukan abu mai yawa ana ba wani wanda ana da alaƙa da shi na jini ko wani kaza irin wannan. Sai shi ya gani, sai ya shishigi, shi a zaton shi rabo na Allah shine in mutane 10 ne a ba kowa ɗaya. To da jahilci. Ka fahimce ni? Sai ya faɗi wannan magana. Dalilin wannan aikin shi ya ɓare ya lalace, ba shi kaɗai ba. Allah, manzan Allah, kaga wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bata shafan wani, amma saboda janabin manzan Allah da aka yi wa rashin ladabi, tsatson sama Allah ya zara albarka a cikinta. Tsatson sama, zuri'an sama, wanda ba su komai ba a yi da su ba. Amma Allah ya zara albarka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaba ɗaya fitina ma ta tsatson shi za su taso. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓe ne cikin ma'anoninsa. Wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulumi. Ba za a iya riskan haqa'iq ɗinsa ba sallallahu alaihi wa sallama. Wa gibta anil maknuni wal ghaibi raqiyan wa kutta da amri kulla darin wa dariki sallallahu alaihi wa sallama. Shi fa ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abidatu Salmani, shi cewa yi silin gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fi mashi duk duniya da abin da ke cikinta. Ko hadisin sahihul Bukhari ne fa. Akwai bawan Allah da kwanan nan ya rasu a ƙasan Kogi. Allah kaɗai san adadin mutanen da suka musulunta a hannunsa, amma ko risala ba na jisan ya iya karantawa. Amma mutanen da suka musulunta a hannunsa a dalilinsa Allah kaɗai ya san adadinsu. To haka za ka ga irin waɗannan mutanen saboda shiriya da ke tare da zuciyarsu da kuma izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masu a cikin wannan kiran zuwa gare shi. Wancan bawan Allah in ya fito da ya yi gyaran murya sai masu saurara a fara su shiga hali, a fara kuka, ana siya, ana balle kuma in ya fara magana. Wata rana ɗansa aka ce ko jikansa ya ce baba, ni fa wannan abin da kake yi mamaki, ni fa duk abubuwan da kake faɗin nan ni ma duk na sani fa. San ma iya yin fiye da naka. Wata rana sai ya yi kaman baya da lafiya. Fa nazara nazratan fi nujum din nan. Sai ya ce yau da Allah ka fita kai ka karantar, kai karatu maimako na. Ya fita ya ta karatu, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mutane suna zaune jugum suna kallon shi, ba wani shauƙi, ba zauƙi. Da aka tashi ya je wajen babansa ko kakansa ya ce to yaya karatu, an samu an yi karatu? Ya ce wallahi an yi ta, amma almajiranka kamar a ce 'yan bakin ciki ne. Ya ce me yasa ka faɗa haka?
ya ce to na zauna ina ta karatu ba abin da ban faɗi ba, ayoyi da hadisai da duk abin da kake faɗi da wanda baka faɗi ba da misalai, amma ba wani irin alaman tasirin. Ya ce to abin da ya sa kai yana fitowa daga harshen ka, ni kuma yana fitowa daga zuciya na ne. To abin da ya fito daga zuciya kuma sai Allah subhanahu wataala ya masa wuri a cikin zukata, amma abin da yake fitowa daga harshe baya wuce fatun kunne. Wannan muhimmiyar magana ce, muhimmiyar magana ce, tana cikin tsaman da muke ciki yanzu. Ilimi ya tashi daga aiki, ya tashi daga halaye, ya koma harshe. Malami zai ma mutane kowane irin wa'azi, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana ƙarya, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana cuta, zai kawo dukkan hadisai, zai kawo duk maganganun malamai akan hadisan, amma ba zai hana yana cikin maganan yayi ƙarya ba, ko yana gama jawabin ya cuci wani ba. Saboda haka sai ya zama wannan jawabin da yake yi iyakansa fatan kunnin masu saurara, baya wucewa. Saboda haka an yi ifragin malanta daga ainihin ma'ananta, an yi ifragin da'awa. Shi yasa kuma sai ga ana ta kiran bai tasiri ba, ko haka nan ne shin bayan Allah suke kira. Yanzu haka akwai wani bawan Allah da na san shi, in ka gan shi ma irin rubba ash'asa akbara dhitin bayni madfu'in bil abwab din nan ne, ila in ka gan shi a bakin kofa ma sai ka ture shi, ka hana shi shiga. Yana ƙasan Kamaru, waɗanda a lokaci ɗaya sai da ya shigar da mutane 10,000 musulunci a lokaci ɗaya, a tsayuwa ɗaya, a rana ɗaya. To kuma ire-iren waɗannan mun haɗu da shi kwanan nan a Mauritania, na tambaye shi labari, ya ce aiko kwanan nan wasu ina jin ya faɗi wani adadi kamar 3,000 sun karɓi musulunci, kawai da dubbai ake shiga musulunci a hannunsa. Ba tsafi ba ne, a'a izini ne, yana da izini ne na abin da yake yi. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi, idan bawa yana da izini to sai ka ga ya sami karɓuwa. Shehinmu yana faɗin idza azina Allahu lil abdi bid da'wati ilaihi yassara lahu subulan najahi fihi. Idan Allah ya yi wa bawa izinin kira zuwa gare shi, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran da yake yi. Da ya faɗa sai ya zama da wannan saƙon ya isa cikin zukata. Kuma kamar yadda na faɗi dai, a mafi yawan ɓama ɗinmu a wannan zamanin daga wannan matsalar ne.